hakori ko kaga hakorinka ba fari bane ma'ana abin da mutane suke cewa fari dama asali noman nasarar kalo ne hakorin mutum musamman babba ba fari bane milki in kalo ne kamar kalar ruwan madara ce ba wai fari kakar bane kuma shi kala na hakori yakan danganta daga abin da ake cewa irin gado ne wani zaka ga hakoran su na gidan su haka zaka yi ta ganin su irin fari kakar kakar ma'ana kenan shi wannan kala ne yanzu kamar wannan shan zuma din ai wani gidan duka haka zaka yi ta ganin to shi wannan mun daga abin da ya tashi amma irin wai haka suke na kokari da ba gaskiya mu suka yi ta amma ya kore shi sai yayi kari sol a'a ya zama ne kala inda ake bukata ya zama wani abu ba ya bisa shi ba sannan kuma ina kira ga duk wanda hakorin shi ya kasance ya dishe din bayanin da nayi sai ka tsaya ka duba me ya kawo maka dishewan hakorinka in wayan can condition din ne da ake cewa intrinsic stem ka saurara ko kin saurara ka sani in extrinsic ne ma'ana stem ne ka tsano da shi ma ka saurara sai ka garza ya ka so asibitin hakuri domin a duba sai a tantance in ma baka gane ko wani iri ne sannan dama shi wankin baki duban nan su guwar din nan su giya din nan su taba din nan da sauran su irin drinks su tablet wannan yana iya gaskiya ya fita yana iya ya fita sannan duk irin industrial workers haka ko irin mutane da suke aiki a irin waje na dalma haka ko makera su ma sabi da yawan ta'ammali ko irin kamfanin siminti duka wannan za ka iya ganin hakorin su ya sanja in suna zuwa ana wankewa shikenan sannan su yi amfani da toothpaste ma cream mai kyau akwai wanda yana dan saka hasken hakori ka daga da duba in zaka sai in dai akwai sinadari na fluoride shikenan ka samu brush ɗinka mai kyau dan kuma ya ka zo sai a wanke duk yadda dan karen na mashin za ta fitar da shi yawa so shi ne gaskiya ina